Alkawari cikon masoya an yi babu mai rabawa. Shi so in har na gaskiya ne baya duban kyawun kamanni, baya kyala mutum da aljan zai shige har cikin sa'anni. Waɗansu sun ɗau so da wasa sun bi shi hanya ta yaudara ne, waɗansu na soyayyar kuɗi ne, waɗansu ko sun bi ɗaukaka ne, waɗansu mugun nufi ne ya saka aka yau zubar hawaye. Alkawari ya so, alkawari ya so, alkawari ya so, alkawari ya soyayya. Ka so mutum da gaskiya shine ribar soyayya, a so ka yau magana ɗaya shine cikar mutum duniya. Idan ka samu mai juriya ka zamto mai bashi kariya, a sa haƙuri zaman gaskiya shine zai kawo da hayaniya. Ko mai tsanani ko wuya shi so sarki ne a duniya. Faruk na san baka san ni ba, amma ni na san ka. Good. Na ji ka ce kai baka san mu ba, kuma ya akai muka kawo kana. Na san baka san ni ba, amma ni na san ka. Ka sa Hausawa suna wata kalma, dan kuka ke jawo uwar shi zai. Kuma baka san dalilin da yasa na sa aka kwamuso ka aka kawo kanan ba, kuma ya kamata ka sani. Ka san Safuna? Na ce ka san Safuna? Na san ta. Faruk, Safuna bata dace da kai ba, kai ma kuma ka sani. Fita da karakar Safuna. Na ji ka ambaci sunana, hakan ne nuna ka sani, amma ka sani
ba duka ka san ni ba. Safina rayuwa ta ce, na san baka san haka ba, shi yasa kake maganar na rabu da ita. Na gwammaci na mutu gaba ɗaya daga duniyan nan da dai na fita daga rayuwar Safina. Faruk yaro ne kai kanka ka san Safina ba ta dace da kai ba kuma ba kalaka ba ce, amma muna nan da kai, ba zan kashe ka ba kuma ba zan sake ka ba, zan rike ka ta gana ma azaba har sai ka ji baka sha'awar ganin ta ma, kuma ya zama dole sai ta fita da karanka. Shege ka fasa, muna nan da kai. Gai idan ya tashi, kai in bai tashi ba ma ku kuza wa shege ruwa, ku jibgar, ku ɗaure shi. An gama sarki sa'ima. Assalamu alaikum. Wallahi kin fito kenan. Wallahi na fito, ya kake? Lafiya kalau, kin ga yadda kika kyau kuwa. Kin ce min wayarki ta lalace. Shine yace bari in tawo miki da wannan iPhone 13 ce. Aba baby, ya za a ka kawo mu iPhone 13? Baka san iPhone 15 ake yayi ba yanzu? iPhone 15? Baby, ni fa kawai na yanzu duk iPhone 15 suke amfani da shi. To ai kuma naga yanzu baby duk iPhone 13 din duk ita ce a nan mutane, ni ma ita ce da ni. Shi yasa na siyo miki irin ta. Baby, wallahi yanzu wata kawatan ta gani dariya za ta yi. To yanzu dai babu matsala, me kike so a yi? Ko ka so 15 din ka kawo. Shikenan to babu matsala. Yanzu ki fara rike wannan din a hannunki. In Allah ya da baby sun dan ka miki wata sai in karbi wannan din, Allah ya da ba matsala. A baby ba komai, na gode. To ni zan koma. Aba baby, yanzu fa ka zo ka ce za ka koma? Yi wallahi kin san dama da yake dai dama ina so in zo in kawo miki wayan nan ne, to akwai abubuwan da zan yi. Zan je amma in Allah da zan dawo. Shikenan baby, sai mun yi waya. Ta bari in ji sai an yi. Alkawari cikon masoya, an yi babu mai rabawa. Shi so in har na gaskiya ne, baya duban kyawun kamanni, baya kyala mutum da aljan zai shige har cikin sa'anni. Waɗansu sun ɗau so da wasa sun bi shi hanya ta yaudara ne, waɗansu na soyayyar kuɗi ne, waɗansu ko sun bi ɗaukaka ne, waɗansu mugun nufi ne ya saka aka yau zubar hawaye. Alkawari ya so, alkawari ya so, alkawari ya so, alkawari ya soyayya. Ka so mutum da gaskiya shine ribar soyayya, a so ka yi magana. Amincin Allah ya tabbata ga wannan kyakkyawar. Ina za ki je ne haka? Haba mai kyau, ba ajinki ba ne ba in yi miki sallama, amma ki iki amsa. Kai ma ai ba ajinka ba ne, ka tsayar da mace akan titi. Ki haƙuri bayan kaina ba ne ba. Ni kuma ban ga alamun an tursasa ka ba. Haka ne, sai dai shi abin da ya tursasa ni, ki sani ba ganinsa ake ba. Amma yana da iko akan kowa, in dai yana da rai, musamman ɗan adam. To menene wannan? Zuciya. Zuciya? Ƙwarai zuciya, ita ce ta tursasa ni
kuma take faɗa min kowa dama ɗaya yake samu. Shi yasa na ga wanda dole na biyo ki saboda idan kika wuce mu ban sani ba ko zan ƙara ganin ki. Ai kuma ka gani yanzu sauri nake yi. To amma me zai hana mu je na kai ki inda zaki je? Kawai daga ganin ka sai na shiga motanka. Ko na miki kama da mugu? Ko ɗaya. Kawai ni ɗin ce hankali na ne ba zai kwanta ba. Shikenan naji, amma dan Allah alfarma ɗaya. Ta me? Zan iya samun number ki? Ok, to shikenan wannan dai ba matsala ka na samu. Amma zan so in ji sunan kyakkyawar. Amira. An yi babu mai rabawa. Shi so in har na gaskiya ne baya Kai? Bash, dariyan me kuma kake mun? Ya ba zan yi ma dariya ba. Kai kaga kayan nan da kasa, da rantse da Allah ko ba kai can ciki. Bash kenan. Ka san matan yanzu daga ka je musu da kuɗi sun dinga bijiro maka da buƙatu kenan daban-daban. Shi yasa na zaɓi wannan hanyar. Daga rana irin ta yau, in dai zan je wajen mace, a haka zan dinga zuwa wajenta. Ban magana. To daga yau zuwa yaushe kenan? Har zuwa dan da zan samu wadda take so na tsakani ga Allah. Kai abin da Faruk har yanzu ka kasa fahimta shine halin matan yanzu. Ba su taɓa son ka ba wai saboda Allah. Wallahi kowace mace da aka ga ta so ka, kawai za ta so ka ne don abin hannunka. Sannan kuma daga sanda abin hannunka ya ƙare, to fa ka ga mai masa amfani. Sannan kuma daga ranar da ka daina masa amfani, to fa ka sani abincin kare ma ya fi ka amfani. Faruk, kai abokina ne, don haka ka daina wani walar da kanka. Abin da zan ce maka shine ka so mace ko idan farin ciki, amma wai ka sa fa a ranka wai za ta so ka da Allah ta zuciya da. Bash kenan, na daɗe da baka shawara ka daina yaudara amma ka ƙi fahimta. To ai shikenan, kowa ya yi abin da yake ganin ya fi mai, duk wanda ya iya Allahnsa ya wanke. Ai shikenan, ni dai zan wuce. A'a, to motar ka fa? Yanzu abin da za a yi ga mukullin, bari in baka shi ka tafi da ita kawai, sai mi wa kawai. Ya na ganka haka ba kamar yadda na ganka ranan nan ba. Ni ne dai, a haka ce ganin ranan nan, kawai dai kayan ne ba iri ɗaya ba. Amma ni ɗin da nake cikin wancan kayan, ni ne dai a wannan kayan. Amma dai ba daga gida kake ba. Daga gida nake mana. Amira, abin da yake faruwa magana ta gaskiya na zo miki ne a ainihin yadda nake. Saboda in sanar da ke gaskiya, saboda soyayyar da nake miki magana ta gaskiya ce. Shi yasa na zaɓi gwanda in sanar da ke haƙiƙanin sifata. Kin gani yadda nake a haka nake. Magana ta gaskiya. To shikenan yanzu amma menene sana'anka? Dako nake yi. Dako. Dako fa ka ce? Dako. Ko da matsala ne? Ba matsala. A gaskiya Amira, da na zo miki ne a ɗan ƙarya, bayan da abin da na zo miki da shi. Shi yasa na zaɓi gwanda in sanar da ke gaskiya. Yadda ke ganin a haka nake. Amma ban sani ba ko yanzu ba ni da gurbi a zuciyarki. To ni yanzu ai hakan da kai mun shine ya tabbatar min da cewa kana suna tsakani da Allah. Kuma yanzu na amince da soyayyarka. Agode. Ka so mutum da gaskiya shine ribar soyayya. In dai haka ne na samu kalan macen da nake so. Kuma ba zan taɓa rabuwa da ita ba duk abin da zai faru. Ka zamto mai ba shi kariya, a sa haƙuri zaman gaskiya, shi ne zai kawo da hayaniya. Ko mai tsanani ko. Hello Faruk. Da an bashi? Kana ina ne? Ina gida. Ok, to ka gani ina bakin layin ku. Ok, to bari na fito. Ƙara sai to.
Umar, ka san dai ba zama zami ba ko? Ka san muna da gurin zuwa. Haka kawai mu ji. To shikenan. Amma dai kaga na tura maka address ta wayar ka ko? Na gani. Yawwa. Test nake so a yi wa gurin. To shikenan Faruk, Allah Ubangiji ya nuna mana gobe. Amma baka sani, lallai sai na tafi da ita. Karka cikan baki fa da yawa, wannan fa ba wai irin gurin da ka saba zuwa bane, ka gane? To shikenan, za mu gani idan har kai ne da gaskiya ko kuma ni ne mai gaskiya. Lokaci zai nuna. Wannan lokacin nawa ne kuma ina da tabbacin haka. Ni ba sai ka cika ni da surutu ba. Allah Ubangiji ya nuna mana gobe. Yanzu dai mu tafi. Ni ke san wani abu? Gabaki ɗaya na fito na sanar da ke hakikanin gaskiya yadda nake. Kai, lafiya me kike kallo a can ne ko kin san shi ne? Kaga wancan da kake gani? Dan uwana ne. Kuma yanzu an kira shi ne a waya an faɗa masa kakanmu ba shi da lafiya, ana ma tunanin ya mutu. Don haka mu za mu tafi yanzu can. Mai ka je gida mai waya. Gurin ki na zo, amma na ga kamar akwai abin da ke. Ba abin da nake yi. Kin tabbata? Ok, za mu iya tafiya kenan. Mun je? Ka so mutum da gaskiya shine ribar soyayya, a so ka yi magana ɗaya shine cikar mutum duniya. Idan ka samu mai juriya ka zamto mai bashi kariya, a sa haƙuri zaman gaskiya shine zai kau da hayaniya. Komai tsanani ko wuya shi so sarki ne a duniya, alkawari cikon masoya in an bi a yau zaman lafiya. Kama kullum kamar yadda kuka sani, ni ne naku Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Ina sanar da ku wani fim ɗinmu mai dogon zango. Ku saurara, akwai kafce-kafce da soyayya duk a cikin wannan fim ɗinmu mai suna Alkawari. Ku danna mana daram Wadada Hausa TV. Tuwale, one love my fans. Ko si ba jiya